Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasa wato Super Eagles murna bisa samun lambar yabo ta tagulla wato bronze a gasar cin kofin nahiyar Afirka AFCON ta shekarar 2025 da aka yi a Morocco. Shugaban ya bayyana wannan nasara a matsayin wata tagulla da yake jinta kamar zinariya, yana mai yaba wa jajircewa da kuma juriyar da 'yan wasan suka nuna a tsawon lokacin gasar. Wannan yabo dai na kunshi ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban kasa Bayo Onaniga ya fitar a ranar Asabar a Abuja. Tun da fara dai Super Eagles din ta samu wannan nasara ne bayan ta doke tsohuwar zakarar Afirka wato kasar Masar da ci 4-2 a bugun penalty bayan wuce lokacin da aka kayyade ba tare da zira kwallo a raga ba. Masoya kwallon kafa a sassan Najeriya daban-daban sun bayyana farin cikin su kan wannan sakamako. Suna cewa nasarar ta kara wa 'yan wasan kwarin gwiwa tare da hada kan al'umma. Masana wasanni na ganin cewa yaban da shugaban kasa yi wa Super Eagles din wata babbar zabarwa ce ga kungiyar, musamman ma a yayin da ake zaman dakon wasu gasanni a nan gaba. Wannan nasara ta Super Eagles ta sake nuna cewa kungiyar har yanzu na cikin manyan kungiyoyin kwallon kafa a nahiyar Afirka. Sahura Usman, FVM Hausa International.